Trouble Master. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau ina tare da babban bakon mu daga jihar Kaduna, superstar. Yanzu zan gabatar muku da shi. Kada ku matsa, ku jira ni. The large Tamadu coat, a modern, elegant, standard, classic with home comfort. Make your vacation comfortable. Good customer services. Enjoy your dream without stress. The large Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano. Come, stay, and enjoy your day. For booking and reservation, call 090-3690-9933 or 070-6092-9983. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano State, Nigeria. So jama'a, yanzu za mu gabatar muku da babban bakonmu wanda kuka fi sani da DJ AB. In ji an ce ga ya musu sedda. Barka da zuwa. Barkan mu. Kai za ka karasa Hausa. Eh? Abin da ruwan zafi ya dafa. Shayi ne. Wallahi. To, shayi ne wallahi. Lipton kawai za a sa a ciki. Amma abin da ruwan zafi ya dafa. Ruwan sanyi ma zai iya dafa shi. Amma sai an zama mai haƙuri. Gaskiya na ƙaru. Ya shi kenan. Na ƙara mishi. Ba sai wannan karin magana bari amma yau na ƙaru. To DJ AB. Ko za mu iya sanin full name ɗinka? Well, sunana Haruna Abdullahi, amma ana ce min Abba. So shi ne full name ɗina. Me ya kawo DJ sai aka ce AB a gaba? Well, DJ farko da na kafin fara waka gaskiya ina irin abubuwan DJ ne da hada kiɗa da sauransu. So sai na zo sai na fara kuma waka. So lokacin da na fara waka sunan da wana ya sa min na waka shine AB. So ni kuma sunan bai min ba. AB din nan Abba ne. So sunan bai min ba shine sai na ce kai to tunda ni ma kamar producer ne sai dai na kira kaina DJ AB. Kamar shekaru 3 da suka wuce. Siriri ne kai. Sai kawai kwatsam gashi yanzu ka zama dan lukuti kamar ni anan. Me ya faru? Ai sun mafi 3. Gaskiya ban ci abinci sosai. So sai na zo na fara ci abinci sosai gaskiya. Ina ci abinci kamar su 5 a rana ma wani lokaci. So shine sai kawai to dama kuma ni har roƙa Allah ma na taɓa yi ƙiba. Saboda lokacin na taba gan kaya ma na sa kaya ma ba kyau suke hotonka masha Allah shine sai yasa nake jin dadin jikina yanzu alhamdulillah tunda ni an amsa maka addu'o'inka zaka iya bani labarin kokowa da daukaka as a dambe like struggle okay struggle
Yes, gaskiya struggle da fame, if I would say, to gaskiya ni dai yanda abu ya faru da ni ban san wasu ba, amma ni dai gaskiya ni ban taɓa tunanin wai ni mutane wai za su ma saurare ni ba kuwa su san ni ko something like that. Saboda ni yadda nake yaro ba ni da hayaniya, ni shiru ne, kuma I'm like more of a shy person gaskiya. Lokacin da nake ƙarami, my biggest fear ma a lokacin was tsaya gaban mutane da yawa, ko irin a school a kira ni assembly. So kawai ni ina yin waƙoƙi na ne don jin daɗi na. So kawai sai suka zo da taimakon social media sai suka fara fita. Sai aka fara kiran mu wai ana jin ma irin Sokoto da sauransu. So shi ne fa daga nan kawai sai muka ga to in dai har haka Allah ya yi, kawai bari mu yi embrace abinda Allah ya bamu. Sai muka ce to bari mu zama serious da ɗaukakan da Allah ya bamu, don mun ga wasu suna ma nema, suna son a san su. Akwai wanda sun fi mu ma iya, amma irin ba a san su ba. So gaskiya struggle din hasn't been easy. Yanzu kamar ranar farkon da ka zama za ka yi waka a gaban mutane, ya ka ji, because ka ce you are a shy person? Gaskiya ba zan taɓa manta da ranar ba. A makaranta ne a FGC secondary school ɗin. So akwai wani friend ina lokacin Nurex. So yana son waka, yaran irin berebe ne, yana son waka sosai. Sai wata rana sai na ja shi gefe na ce mai, yau muna da studio fa gidanmu, yana sai ya waka ya zo. To boarding ne. So sai da tsallake fence ma ya kasa fita, sai da ya tsallake fence ya zo gidanmu, dan ni dai nake yi lokacin. Da ya zo sai muka zauna muka yi waka da shi. Da muka yi waka da shi sai na ce mai gaskiya amma fa ina da wannan sharadi daya, ba zai gaya ma kowa mai waka ba a makaranta. Ya ce ya ce kan da abu ba wani abu. Kawai da following day muna zuwa makaranta, kawai na ga ana nuna ni, ina tafiya irin students suna nuna ni. Sai na rasa me ke faruwa. Can kawai sai na ja ma fara play wakan da muka yi da shi jiya, na ja ana play, na rude, na je na nemo shi na ce mai wai tsaya, wai me faru? Na ce mai ke gaya ma kowa mai waka, ya je yana gaya mutane. Sai ce wallahi wai hakuri zan yi, yanzu haka ma muna da performance weekend. Na rude na ce inna lillahi, na ce ni ta za ya tsaya gaban mutane haka? Sai ya ce ai kawai haka na zami, principal ma wai ta ji labarin zami. Na rude, na rasa me zan yi. To shine fa da dai zo muka shirya muka je ranar show din, jikina na rawa haka, jikina haka yake a backstage. Kawai sai to kuma ni na fara waka, ni zan fara kai za ka fara shiga. Kawai ina zuwa na ga mutane students da yawa. To ina zuwa kawai na gansu da yawa, wallahi zan juya sai na ji ai iyu. Sai ka dawo kawai. Sai confidence ya shigo ni. Na sama ka na mai intro. Sannan sai kawai tun daga nan shi kenan. Zaka iya tunawa kai mana, zaka iya tuna wakar, in zaka iya tunawa ina so kai mana baiti biyu daga cikin wannan wakar da kai. Gaskiya dade wallahi ba zai iya tunawa. Ba zai iya tunawa ba, amma chorus wakar is you my baby, you my baby. A ce ka kwaso babies a lokacin da an taba ganin hotonka da Atiku Abubakar. Me yasa ba a taba ganin hotonka da Ahmed Bola Tinubu ba? To ani ba ma da sanin waye Tinubu ba. Wallahi ba, sai da aka fara wannan abubuwan zaben na san shi, gaskiya ni ba wani sanin shi da ba, saboda Atiku haduwan mu da shi it's not like wani political abu, kawai mu friends ne da yaran shi haka, kawai courtesy visit muka haɗu da shi, muka yi hoto, amma ba wai wannan. A tunaninka da waƙoƙinka kake yi, kana gani kamar za ka fi yadda kake a yanzu, ko kuma za ka fi samun kuɗi fiye da yadda kake yi a yanzu? As in the same Hausa rap da nake yi amma a kudu, koko a ce da yarbanci nake a kudu? Kamar a ce DJ AB a kudu yake. Kana gani za ka samu wannan ɗaukakan da ka samu a nan za ka iya samu a can fiye da nana? Yes, abin da ya sa zan ce saboda su a can industry this has been alive for the past 20-30 years ma.
so mu kuma nan arewa gaskiya sai yanzu ne da muke tasowa irin abubuwan yake haɓaka, so ba za a iya comparing din success din ba da progress din, amma of course in daga Lagos mutum ya fara support din da zai samu ba menene kalubale da ka samu da ka fuskanta matsayinka na mawaki? Yawanci waƙoƙinka ba irin waƙoƙin typical Hausa ba, saboda kana mixing da turanci a ciki. Ya kai me kai ka samu karbuwa a nan arewa? To gaskiya lokacin da na fara waka ba na sa Hausa ma a cikin waka na, da ni na fi samun interest a waka hip hop ne, so ba na sa Hausa ko kaɗan. muna yi ne kawai dai da mutanenmu da zagaya da musu suke jin abin da muke yi. To amma tun da na zo muka fara sa Hausa, kasancewa yayana shi ma ya yi waka, akwai wakan da suka yi in Hausa haka kuma ya yi tafi fa, shine muka ce to gaskiya mu ma let's try and do something like that, mu gani ko aikin mu zai tafi fa, saboda mutanen da suke jin Hausa ba ma Najeriya ba kaɗai, a Afirka suna da yawa. So yin hakan kawai sai kuma abu ya zo ya kasance mutane sun so yadda muke haɗa Hausa da Turanci irin in such a way that ba su taɓa ji ba, sai kuma suka ji daɗin abu. So shine kenan abin da kake kokari ka ce a cikin fans ɗinka Hausawa sun fi waɗanda ba Hausawa yawa ba? Tabbas sosai ma kuwa. Akwai wata mawaƙiya ta yi aure kwanan nan kuma an san yadda kuke da ita. Me ya faru? Za ka iya ko kuma yaudaran ka ta yi ta je ta yi aure? No. Me ya faru? Ba abin da ya faru. Sunanta? Fati South. Okay. Well, gaskiya ni a wai muka ofis. Gaskiya mawaƙiya ce kuma a lokacin da ta fara waƙa, ni na kasance ɗaya daga cikin wayanda suka yi promoted ita sosai. So amma I don't know where the question is coming from. Ya magana soyayyar ku me yasa? Waye ce wai soyayya? JAB. Eh? Na wiwi. Na wiwi. Gaskiya ba proof, ba evidence. To ya ce dai ba proof. Jama'a kada ku matsa ko ina, da fatan kuma kuna jin tattaunawa da muke da DJ AB. Za mu ci gaba. Jama'a barkamu da dawowa. DJ AB, an ce waka da kiɗa gado ne a gida. Menene gaskiyar magana? Ƙarya ne. To. Ƙarya ne. Duk wanda ya sa kanshi zai iya. Ta. So ba kawai ka ɗauka. Gaskiya ba no. Ni babana architect ne. Okay. Ba abin da wani taɓa yi da bai taɓa yin music ba. Kawai da yana son irin entertainment in general, amma ba wai music kaɗai to be specific ba. Kuma ni tun ina yaro dai gaskiya ina sauraron Michael Jackson, kuma I've been a fan of Michael Jackson. So tun daga nan nake da passion for music. Da rawa ma nake yi. Sai na zo ai yanzu kana rawa? Gaskiya ta ƙare min yanzu a wannan. Haba. Wallahi. Ko daga zaune? Da har competition na zuwa. Da har invite din birthdays muna yi je mu kashe su. A yanzu ta ƙare. Me ya faru ta ƙare? Wallahi asali ba. Ko dai 5 day abin nan abincin da kake ci? Gila da shi. Ya ɗan yi nauyi. Everything comes with a price. So maybe given the rate, say abun bai yi. A gashi ai ka dan gwada ya dan abin nan. Na zaune ne wallahi. Amma bai yi. Ya batun iyali ko dai har yanzu baka shirya ba? To ubangiji Allah ya aurar da mu. Muna addu'a kullum. Akwai wata? Yeah? Akwai wata a yanzu? Babu. To kana kasuwa kenan? Gaskiya ban kasuwa tukuna. Sai na shirya. I need to be mentally stable. Okay. Akwai abin da nake pursue yanzu. Okay. To su fara shiryawa kenan. Ba sai su shiryawa. Ni ne a na shirya. Yanzu misali lokacin da ka fara waka. Ka san wayansu mutane idan za su fara ko waka ko acting za ka ga cewa
families wasu za su yi against abin da kake so kai kai menene experience ɗinka? To kamar dai da na faɗa miki ne ni tuntuni a gidanmu muna da studio wanda ana irin commercial aiki, waƙoƙin Hausa, siyasa, ana recording mutane. So mu kuma irin a sace muke zuwa mi na hip hop ɗin irin sai ma mun roƙa an ɗan bamu ɗan chance ɗaya haka ana gari kamar kawai irin shirme muke amma right from tun daga lokacin babanmu always believed in us, yana gaya mana abin da ma mu ba mu ma believe in ourselves. Za yi iya faruwa. Amma zai gaya mana you can actually do this, you can do this, you can do that. So gaskiya babanmu ya bamu 100% support. Mamanmu ma haka gaskiya ba ta da wani matsala, duk abin da zamu yi za ta ce Allah ya bada sa'a. Kawai dai mu wani abin da muke yi shine duka movements ɗin da zamu yi muna faɗa a gida kuma an san me muke yi, an san inda zamu je, an san yaushe zamu dawo, an san ana keeping track da komai. So shi yasa muka samu trust in iyaye kuma suka ba mu support. To alhamdulillah. Da ba waka ba me za ka yi? Ko kafinta ko kwallo ko kuma wani abin da ya. Dan na fara kafinta da abin bai yi ba sai na kuma fara kwallo da at a point in time gaskiya sai da na tsaya na zaɓa between kwallo da waka saboda na so kwallo sosai amma irin ban da ƙarfi na shiga fili bige na ke so kawai sai na ce kai wannan ba na kawai sauƙaƙe kawai sai na ci gaba da waka. Ba ka son wahala gaskiya na ga alama ba wallahi. To jama'a kada ku motsa ku tsaya, yanzu za mu shiga ta ɓangaren tambayan mutane biyu. DJ AB zan baka sunayen mutane biyu. A cikinsu za ka zaɓi mutum ɗaya. Mene? Kawai za ka zaɓi mutum. Ok, zan zaɓi mutum ɗaya. Ok. Bebeji ko Diesel? Kai? Wai zaɓa tsakanin Bebeji ko Diesel? To gaskiya ne idan da Diesel ne yake zauna a nan aka ce mai kodi ko Sidik zai dauka ba tantawa saboda haka ni ma Bebeji zai dauka. To faɗa mana abu uku akan Bebeji. Bebeji manaja na ne kuma abokina ne tun daga childhood. Ya shi ke da gaskiya abu da zai iya faɗi akan Bebeji. Halin shi misali. Bebeji mutum ne wanda duk garin da zamu je a Nigeria nan, no in fact a duniya nan ya san mutane a nan. Ya san kowa ke. Kowa ne. Shi ne. To jama'a da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da DJ AB, mun gode. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma yaushe za mu sake jin sabon waƙanka. To gaskiya sabon waka daga wajena sai next year gaskiya saboda akwai dan abubuwa da suka faru amma insha Allah next year we resume. Insha Allah. So muna jiran DJ AB next year da sababbin waƙoƙin shi. Kada ku manta ku yi comment, ku faɗa mana waye kuke so mu kawo muku a wannan show. Assalamu alaikum. The large Tamadu cart, a modern, elegant, standard, classic with home comfort. Make your vacation comfortable. Good customer services. Enjoy your dream without stress. The large Tamadu cart, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano. Come, stay, and enjoy your day. For booking and reservation, call 090-3690-9933 or 070-6092-9983. The Lodge Tamadu Court, number 7 Tamadu Court, opposite Prince Hotel, Kano State, Nigeria. Kasan idan mutum ya zo baƙo manya, muna so zai yi mana sign out. Okay. Saboda mu tabbatar ya biyo ta nan. Irin DJ AB was here.
gode. Yayi? Akwai selfie. Okay. Begin. Kai za ka yi mana. Haka? Yawwa. Hey. Thank you for coming. Oh, thank you very much. Mun gode sosai. I gode sosai. Bye. So jama'a da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da DJ AB. Kada ku matsa kamar yadda nake faɗa a kullum. A next episode za mu kawo muku wani bako kuma na tabbatar za ku ji daɗin ganin shi. Na gode.